Uh, yeah. Yeah. Yeah, with the best in Kano City mun cinye masarautar lunguna da sako ko ina kunji suna batun ku ja da baya ko ina kunji suna batun APK wa mine dika na cinye masarautun abinda kuke hanga mun a baya idife ni ka yaro ja da baya kar ka je ka taro tan ka bi a hankali a sannu zaka zamo sarka in ka bi a hankali a sannu zaka dinga bombing baiwarka taka ka ɗauka ka basu naga za su zambace ka dogaro da kanka tunda ni ne mai gidanka dogaro da kanka tunda ni ne mai dogaro da kanka rabbana ya taimake ka da na yi sai ka ji sai na ta kunji aljani yanzu na yi gaba babu wanda za ya ja da ni yanzu na yi sama babu wanda za ya ja da ni ta gaban ku na wuce kuka kasa ka da ni yeah, 27 hearts beats. kai da na yi sai ka ji suna ta kunji aljani yanzu na yi gaba babu wanda za ya ja da ni yanzu na yi sama babu wanda za ya ja da ni ta gaban ku na wuce kuka kasa ka da ni so ka bibiye ni za ka taba ni ka haukace ka je kai ta yawo kan bola du da tarkace yarkace kace don tibi mijinta ce ko ka diba gayuna malam babu tarkace yeah